na fake sanki nake na yarda da ke zuci so ki wanke in kin kira sani zuciya za ta yi ta bulaye a zahirin zancen da nake nake a zuciya a ƙaunar ki nake sahiba zo ki tallafa mini ga zuciya ki take sirbai ki dan tsaya da ki tallafa mini kaunar ki zuciya ta jakar mini kin ki za ki dubin zamani ga zuciya ta tana bulayi ta jakar mini da kallakar jikina ta sakar mini sannan tunani na ya canja mini akan ki ne da ke ta kana kayi a gaskiya kalaman da kake mini a zuciya rasa yaya zanyi kalaman ka zo ta satar mini da na alƙawar bana yin lamuni kan soyayyar samarin wannan zamani amma a yau babu yadda zan yi soyayyar gaskiya Allah nake nake sirri na zuciya nake faɗa nake wuta ta so a yakin tayitar nake numfashi na sama sama yake a gaskiya kalaman da kake mini a zuciya rasa yaya zan yi gaskiya kalaman da kake mini a zuciya rasa yaya zan yi na yarda san aminci zana yi maka sirri na zuciya zan warware maka har sai ka gane kai kadai na yi maka soyayyar gaskiya da babu shayi sa da ya rike ni ko a zuciya abin da na rike roƙonki ne addu'ar da zan yi na same ka na gode wa ahadu na samu mai yawan ƙaunar muhammadu komai wuya da rintsi san ba na gudu mai san ma aiki nake tsumayi soyayya